Jama'a, wannan bidiyon fa da kuke gani, ni da shugaban 'yan kwaltaya ne wato G-Fresh Al-Amin lokacin da muna hustling. Jama'an za ku lura a baya ne a jikina. Bancin a bayan da yake jikina nan ɗan nan naɗe shi in za ku lura dogon wando ne a jikina. To 5 years back kenan. Kun gan yadda nake tsare kaina in tsare tsuliyoyina. Ni siraici na. Allah ka tsare mu, ka tsare tsuliyoyi. Daga cikin bidiyon da ya tabbatar min da cewa idan ka gaba a mayar da auren G-Fresh da Sadiya Haruna ba, sai dai idan ɗaya daga cikin su ne ya mutu. Ato, faɗi ka ƙara faɗa, ai sai dai in ɗaya ne ya mutu a tsakaninmu, Allah ne kadai ya san me ya ajiye a tsakaninmu. Hayya fa, da ni da taba da kanka a make. Allah kai in fa ka ji mutum yana wani cika baki bai san me soyayya ba. In dai ka san me soyayya, dole zaka kama kanka. Zaka gane kai wannan me a tsakaninsu ne. Me haka? Yaya haka? Kun gane? To wannan shine soyayyan gaskiya. Yanzu maganan da ake sai fa na sai baki. Yauwa sai na sai baki. Yauwa kun san wanda suke Hausawa sosai, kun san me siyan baki. Yauwa sai ta mun shiru. Uwar gidana Allah sarki sai ta mun shiru. To sai na sai baki saboda na bata mata rai da yawa. Kai na bata mata rai, sai hakuri. Sai hakuri sweetheart. Yeah? Sai hakuri. Ki turo account number ki, yauwa kudin siyan baki zan tura miki. Yauwa zan miki transfer ki kudin siyan baki. Yauwa sannan kuma yan dogayen riguna ma zan sai miki na sallah din nan. Yauwa zan sai miki yan dogayen riguna a wajen sama. Sannan kuma sai matata kuma Maryama da wasu suke cewa ai waye ai yanzu dole ta fita tunda ya shirya da Sadiya. Ƙarya ne, ku zo ku fitar da ita. Kun ganta nan? Yauwa dukansu ina son su. Saboda haka wannan maganar da nake yi gobe ma ita za ta dawo. Kuke din flight din ta komai da komai. So gobe karfe ina jin 8 na safe ne flight din ta daga Yola zuwa Abuja. So hayya fa wai ni da za su taimaka ma da sun shirya wallahi. Wallahi za su taimaka mana da sun shirya. Kowace ina son ta, na rasa yanda zan yi. Wallahi na rasa yanda zan yi, sai gwaruwa nake yi. Wallahi kuma dukansu ina son su. To kowace kuma tana ji da kishi. To ke dai tarba da kanka amma ke Sadiya ke ce babba. Yau ke ce babba, ki hakuri. Kin ji ko? Kin ji? Ina son da Allah a zauna lafiya. Kowace zan mata iya kokari na yauwa. Sannan na riga na sallama amarya, ita na riga na sallame ta. Yauwa sai rago da za a yanka, yauwa sai ta zo za a kawo mata ragonta. Gobe zan je airport in dauko ta, yauwa ni da driver. Driver na zamu je airport, tana sauka, zamu je mu dauko ta. Jan